ga DANBOUZU kai ikon Allah a cikin satin nan naga ƴan Kudu ƴan Lagos in particular suna ta zanga zanga wai an kashe mobile wai suna neman ƴancin shi shin malaman su ba su ga musu cewa zanga zanga haramun bace ko ilimin bai zo wa malaman su ba ka san mu a Arewa kafin Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa muna ta zanga zanga mu cikin ikon Allah an ƙara mana kuɗin mai zanga zanga da an yi kaza zanga zanga amma tunda Buhari ya zama shugaban ƙasa shikenan zanga zanga aka ce ta haramta a musulunci aka yi ta biya mana a masallatai da mambarorin hudubar juma'a to kenan wayannan mutanen ba sa kishin addini kuma ba sa kishin ƙasa dan munan kai zanga zanga ma za a iya cewa ba ka kishin ƙasa mu abinda muka fi ƙwarewa a shari'a yanzu mu ko babban malami ne a musulunci ya mutu da mu shine zaka ga ya za a yi a tabbatar yana wuta su kuma mawaki wai ana nema mai ƴancin duniya mu kuma ba ƴancin duniyar muka damu da shi ba ya za a yi a lahira a danna mutum a wuta to ai hikimi dan Allah magana ta ba haka take ba ga DANBOUZU.